na faɗa a nasihohi da nake tura ma Bello Turji kwanakin ba, na ce mishi ba wani abin da yake nema a duniya wanda Allah bai bashi ba yanzu. Allah ya bashi sanuwa, ba Najeriya ba har turawa kowa ya san Bello Turji, domin yana cikin mutanen da yanzu haka a gwamnatin Najeriya an yi placing ɗinsu, kana buga ma Google za ta baka shi, dan ta'adda ne, ana neman shi ruwa a jallu. Wannan ba suna bane. Malamai nawa ne masu tafsiri da ayoyi da hadisai aka kira sunansu anan baka taba jin sunansu ba. Yayi suna, in abin duniya yake nema ya samu. Allah kaɗai ya san dukiyan da ya mallaka yanzu. Idan faɗa a jire ya samu, domin duk yankin shi kakakaf ba sarki, ba hakimi, ba dakaci, ba wani mai faɗa hadisai ci sai shi. To me kuma kake nema a duniya? Ka riga ka samu, ka ji tsoron Allah kafin Ubangiji ya walakanta ka tsira da mutuncin ka ce na tuba. Yau idan ka ce ka tuba, ka aje makamanka, ka fito bainin jama'a aka kama ka, aka yanke maka hukuncin kisa, ka mutu, in Allah ya amshi tubanka aljanna zaka je. Ta yaya zai je aljanna? Rayukan da ya kashe ba a ka manta wanda ya kashe mutum 100 ne, ina yake? Aljanna. So zuciyan Allah yake kallo. Ya ne tuban zuciyan, ya mu'amalar zuciyan. Saboda haka jama'a, kar ku damu da wasu, za ka ga suna kokarin mai da martani, ana kar ku mai da martani. Mutumin da aka mishi mari, aka rankwashe shi, aka taka shi, sai ya ihu ya ce wayyo Allah na, ai ya kamata ya kuka ko? An mishi mari sai ya daure, aka mai naushi ya daure, da aka taka shi kuma sai ya ihu ya nemi cutu. Wannan ba laifi bane. To mutanen da suka fito bangaren Zamfara, bangaren Gusau, bangaren Sokoto, Katsinan nan, idan ka ji wasunsu suna faɗin Allah wadare da tir da maganar sulhu, ka musu uzi. Amma ku tawo hankalinku jikinku. Ba matsala ba ce ta cin mutunci, ba matsala ba ce ta siyasantar da abin. Akwai mutanen da kai ka san siyasa ƙarya take ta demokradiyya ne, wai saboda siyasar a sanya su rika sanya kansu a haɗari suna magana irin wannan. Ba zai yiwu ba, sai dan ganin maslahan abu. Kuma muna da wuraren da an yi yanzu a cikin zaman lafiya gida 10 an samu gida 7, an ci riba ko ba a ci ba. Mu 'yan jihar Kaduna, Birnin Gwari, shekara nawa aka yi? Kusan shekara 8 ko nawa? Malam ku ne yankin mu, shekara nawa? Birnin Gwari shekara nawa aka yi? Kusan shekara 10 ba a cin komai. Yanzu da aka je aka samu, aka hada da malaman da suke zuwa sulhu, aka hada da su, aka je aka zauna, me matsalan ku kaza ne, to yanzu dan Allah ku bari, wanda kuke cutar nan talakawa ne, ba su da kuɗin nan, kun hana su, ku taimaka mana, a musu wa'azi, a ja aya, a ja hadisi. Suka ce sun yarda za su bari, kuma sun bari fa ba din tsoron kowa bane, suka ce sai din tsoron malaman nan, saboda suna jin maganar su. Allah ya yafe musu, har gobe ana cin kasuwan Birnin Gwari yanzu, ba a ci nasara ba. To kar a yi condemning abin a ce kwata-kwata babu alkhairi ciki, kwata-kwata sharri ne. Idan ka faɗi wannan kana faɗi mummunan magana, domin shi Allah a Ƙur'ani ya ce sulhun alkhairi ne, kuma ya ce wa aslihu fa aslihu dhata bainakum la khaira fi kathirin min najwahum ko illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. In ka ji an ce sulhu, to ai magana baraka ne ya faru ko rikici ne, tashin hankali ne. Allah ya ce daga cikin abu mafi alkhairi a duniya da ake kebewa dan ayi, akwai sulhu a ciki. Ko sulhun ta tsakanin mutane masu rikici, yanzu ba rikici muke da su ba. Kana tafiya kana mota, ko direba bai kai ka kallon gaba ba, da wahala yanzu ka ga mutum a mota yana tafiya haka in ba shashasha ba. Haka kanka yake kana fasinja, kana duba, kana leƙawa. Idan ka ce direba mai wancan, in ba gane ba, yes, saboda kana tsoron kar ka je can a dafe ka kaman kaza, ka zama tarihi. Duk inda kake ba ka da kwanciyar hankali. Yanzu a ce a rarrashi wayannan mutanen, ba gajiyawa bane, durku samu wada ba gajiyawa bane, ballantana ma waɗannan mutanen ai ba wada bane, ai dogaye ne. Shekara nawa wada ba bugu ɗaya kake mai kaga bayan shi ba. To don haka, dan girman Allah, waɗannan mutane muna roƙonku a matsayinku na wanda kuke cewa ku musulmai ne, mu ma mun tabbatar muku da kalmar, mun sanya muku rigan, muna fatan kuma Allah ya amshe ku a matsayin musulmai. Dan girman Allah ku tausaya mana, muna cikin firgici, muna cikin tashin hankali, kuma wallahi muna cikin damuwa, kuma wallahi ana cikin kunci. Talaucin da ake ciki a ƙasar nan, gwamnati ta yi contributing, amma kuma kun taimaka. Al'umma sun daina walwala, an daina noma, an daina kiwo, an daina abubuwan alkhairi na samun dukiya. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. In wa'azi bai yi ba, to ku jira kuma aikin Allah. Allah ya tsare mana imanin. To za mu dakata na
to ka gani an kama wasu yan uwa saboda Allah. Muna addu'a muna tawassali da wannan zama da muka yi, yan uwa da aka kama su na wannan bayin Allah ya kubuto da su. Akwai yan uwa nan fulanin mu na nan tsohon makabarta nan akwai wani riga da muna zuwa wurin wa'azi lokacin gari na zaune lafiya. Yanzu wallahi ina ga ko bijima 10 kaban ba zan je wa'azi wurin mu. Da sai mu je wa'azi mu da karfe 1 karfe 2 wurin. To yanzu dama wa'azin in na karkara ya gagara sai ka da na birni. Ni yanzu ina cikin masu wa'azin birni tsakani da Allah. To saboda haka suka samu shekaran jiya na faɗa nan an ɗauke musu mutum 8 kana kiwon kajinka sun girma sun zama manyan zakaru aka kwashe guda 8 dan Allah rana ba za ka yi bakin ciki ba balle